Jaridar Eve Plus ta ce Albade Abuba na ci gaba da kiyaye gaskiya, sabili kenan bai taɓa tsoma bakinsa ba a harkokin cikin gidan kowace jam'iyya, ballantana ya kawo zancen shugaban jam'iyya, domin shi mutum ne da a kullum yake hangen haɗa kan jama'a, sannan yana ƙoƙarin ba da gudunmuwa don ganin an kaucewa dukkan wata tankiyar siyasa, kamar yadda aka gani a shekarun baya, inda ya ba da kai wajen daidaita al'amuran tafiyar mulkin ƙasa. Jaridar ta ce yadda aka sansa a can da, yanzu haka shugaban na MPR jamhuriya na nan bai canza ba, saɓanin yadda wasu 'yan mugun nufi suka fara yaɗa jita-jita marasa tushe ballantana makama. Jaridar Le Canard Amfiri ta ruwaito cewa wasu ma'aikatan gwamnati